sanda ki mun yalo suman to Ishaya Danladi Galadima gwanna mai kanki program din dan cacim to Chaar Chaar nan gurwa nan Adul tubarta tabbatar sa yawon ya su mulifi Adul ga mun butar sa miti sun bar wannan dini gwannan mun yalgo mun ta su to mun sunwa kuma ta ire la wannan kafi to manyar ki mun wanda mun yar ton da lermi da delegin me an suman to Tina Joel me afila vino to ni gano cin butar sa to in ta wulta budur sa ayi sanguna nan jwan dan mai sun ya nan ga gidwan dan atuli bani zupli timbulum dan atagame nga gidi anaina budurwa wandi abone zupli timbulumi ngin monda ta fara dan cha jitu e gin ni budurwa gya yelagun vwa man tan walidi gyan bisin zi kap gyagi ne alama wandan cha jitu ka fara koskine har ma zuwa koskines so anaina budurwa okay to andara to kaman dan yanda dan ka kwan gwanan chacha to ngagal anakami akam ako kuma anani budurwa to mari kaman chatkana yanci to mari gode cha artist ya ko kuma da tikani iyayen da kya wulci a kya city to a tunda ka kin ka tulya stage gin kin na butur budurwa ko kuma akwai da timi gwana to dan atayi tun bandin ko multi har ya wani sma nga gidi wayi sumi amma an dara mun buwaran mama ko nagos tuttundarti in yayan dan ado sa bani zupli timbulmi ko a ci bani zupli timbulmi shi gyagon wa fara yalgan vuwa a bani zupli timbulmi gyagon zupli timai zupli tubs kamin tutun a lokaci gi an dara tu nagos ta tsindarta ta futu gyan gishi gyagon dan ta fara gyagon won dan mu ta shishidi dan gyana won tun zuwan cadu shi ta diya ta fumi dan mu fara yalgan vuwa ni amman din tun gwargani tun gun wana tumi waran cha shidio dan ni lip kup kini monda dan muri cha ta ni kwangani ta yirgi alluk kwangin wasan cha kup shirai amma andara nakt ta tsindar ni washi ta futu dan kin fa da wani ka tuli bani zupli timbulin ko mai to daga dani ka fara tulgun a tsingin ngagat ko koskini ka bitin ga koskindi kapkin ngagat ka da ka yawa vai dan cha yelta kwa na voran cha shidi akenwa so vorni dan cha shidi ka jitta atin wandan gofi tutun durli washi ka ta jon zarsim kada ta nayi ningin ga vogan wan ka futi gyagi dan ni yaki ce dum tu nu wanda ci ni ngagado ko ngagat daga lokaci gonda tayi sumo mi wulgoto gyamam gyam bitan ji ta nyu alle alle wannan andara ta kuma yelgan vuwa so ka futi gyagi gyagi kap na alama ga lugo ni na alama ga koska ni na alama tu kini ngagat kuma bugu da kare ma na alama tu kini ngagat kabwai kamar yanda kyafanka ya lavi wannan ka kwan is like na al'ada ko kuma multinational culture wannan kai kyafanka iyaye won ba cha sinta butrses to fushinga wannan kamar ya yanda sadi dan wayyal wanda ya lagana don quote nan jutes to amma a matsayiwa dan kyan kyafila addunun akwai da tun wannan kyaya ka creating yashes muna kamar gagi dan cha jinjum ti tsanta maruwa sun maru kasan ba maruwa sun ya kasance to ba na kon lagyo cha shil dan kwana na to kyani dan kya fila da nuni kya ya kubur temako na ko kuma kya fiwure eh to mi ani da mi fila da nuni kya to dalugon kafu naftes ko mun bawanes njun na al'ada ko culture dan ka kwani nakti
cha wunzun to the gayani to tin it in was the wolf vigi chaya lankutum cha coop the nanganun number under arm. Kuma nungan zun buster to ba cha kubarang a madani yira yali mo gyodang atay. Miani ma mumbuanis ya gun wum ko mwanda wam mul ma bindi kwanganis dam. So miti yir yalaganigi ya villa didan miya tu especially look one dan gudi cha juam shagai na durgulu won chom miya ifi iri program igi miya jak mumbuan muntu andara kuma na responsibility wam mu fumuri wam na duro to kadzan gwan ngawan a fara yalagan vuwa ta ngaskitar di tirim andara kuma ya fare dan ba ma kupta an gane da andara ta fi hun wanda fim ba wandara hun so mi ayi jashi kun mun gai ko a makwabtacin dan miyatin zangon mi ayira mi da mu figi ko mi an dani dan mi duni mi mari ta juam shi duni ko zankim su gyotu marsin mari tun basak ni tun mun varansu tun muri mun ci kap ta juam shi duni na kukun vichon so zangon mutaitu mumani gon zangon mia wulti muri mures tangala nga mu varanse cha mani mia bulshiwa sa mi kashin butum muri gi wanyam muri monches mia ni manyam muri gudes ma kupsha iri nga shigyagin to te sangi vi choma cha sulu gani so aditin ma mia sulu gani baka lu chung dole akwai nga shigyagwan dan kafe wanda wachaga lu gani so mia figi kaman yanda kyapanka ya live wannan ka kwan is like na al'ada ko kuma multi no culture wannan ke kyapanka iyaye won ba cha sunta butrses to fushinga wannan kaman aya inda sadi dan wayyal wanda ya laga nan don quote nan zutes to amma a matsayi ba dan kyan kyafila addunun akwai da tun wannan kyaya ke creating ya shes muna kaman gagi dan charging zoom to tsanta maruwa sun maru kasan ba maruwa sun ya kasance to ba na ko na gyo cha shield dan kwana na to kyani dan kya fila da nun yin kya ya kubur temako na ko kuma kya shore eh to mi ani da mi fila da nun kya to dole gon kafo naftes ko mun bwanes zoom na al'ada ko culture dan ka kwani naftu cha wunzun to the gayani to tin it in was the wolf vigi chaya lankutum cha coop the nanganun number under arm. Kuma nungan zun buster to ba cha kubarang a madani yira yali mo gyodang atay. Miani ma mumbuanis ya gun wum ko mwanda wum mul ma bindi kwanganis dam. So miti yir yalaganigi. Ya villa didan miya tu especially look one dan gudi cha juam shagai na durgulu won chom miya ifi iri program igi miya jak mun bwan mun to andara kuma na responsibility wom mu fumuri wom na duro to kadzan gwan ngawan a fara yalagan vuwa ta ngaskitar di tirim andara kuma ya fare dan ba ma kupta an gane da andara ta fi hun wanda fim ba wandara hun so mi ayi jashi kun mun gai ko a makwabtacin dan miyatin zango mi ayira mi da mu figi ko mi an dani dan mi duni mi mari ta juam shi duni ko zankim su gyotu marsin mari tun basak ni tun mun varansu tun muri mun ci kap ta juam shi duni na kukun vichon so zangon mutaitu mumani gon zangon mia wulti muri mures tangala nga mu varanse cha mani mia bulshiwa sa mi kashin butum muri gi wanyam muri monches mia ni manyam muri gudes ma kupsha iri nga shigyagin to te sangi vi choma cha sulu gani so aditin ma mia sulu gani baka lu chung dole akwai nga shigyagwanda nga kafe wanda wachaga lu gani so mia figi akwele buwanan kiwultu kamang yan iyaye chafu butursa sun ga wannan kamar nan nga da yalgan jambi san ji ka san jagon kuma kai yan agat nan agat kyan nan agat kyaman lan su ba su ka ya ka mun cha du cha irin ko mu wulta cha jon
kagana. So da yan na marugudes under tafin nenenda under tafi wannan kafin shi yagin ba wai kasance aljiwa sun ne eto marugude ma cetula me ne mun baban ma mitula iya nganan aga wato ganga chopkin do sabulu ya ganga chopkin sumai ti sumai ma ga mashi ne me ne wanda andara mutashi ne me ne wanda andara mudifshi man so me adibi ai ni wulto naktiya gani wa shi dan cha futi to wa futi yanda in ya dan dagin yas gani yanda wofi gagun da mutai bandin mutaya yuzin nisuma mun ga buwarai amma dani dan mutu yira yaliyo gagun ne ni mun buwa ne me adib buamdi iri gidan mun da ran tafi me atashi maji cira yanda tafi larai to so under to me anis ma mafu muruwan chopku ne andara chopku ne kuma ba ni fayan ja'adi kawai hun iya chopku ne me su tonight ne chopku ne dan sun wasci dole sabulu da so sai da jeda tigan gani dan andara chopki chop su mawai andara yanki andagun yas kada a tuntun daga binti har zanta man dai ka chokun ko kuma tun dan ki chokku tubin ji har sai janda ba andaran ka jon sonin gani jon gani ai wanta nyolle ajiwa to andara ta muri gudes tun me ne mun bwa gani mai samai to loss ya ga gama won bedwon mukantas mu fiti figu won ci cha son muri gudi gagon ba tan dan dur amma gagon muri gude cha dan dur ne durutu ba cha tun gani dan andara ta tun to tun yi ci mun ga wannan mul bare multu ya shiga na gwasan ko da gwasan ba ta air to some shidan ka tu kasan ko da yake gagon ka tu dinas ba ci tun gurwan nan ta ya tabar butursesan kuma ga yin na but mar buturses cha sun bar ta tender ti fingwan nan andaras amma kuma da yake tas da gwasan adadi ba ta ya tafi gurwan nan andaresan to kyan gwa iri gamun ya yi kai andare tafi wuri eh taswam ba yana bo ai mu wulto me ani da mushi shi me ayi fi yuzun ni sima amma da ni dan mu yir na ngices me afi kokare mu dem bafe mutamu res ta gyan gan chopkness to den wondan ba ta yirin kyani ngas andare to kai sun tugun wani ta rashi tugun wani so dur a rashi tugun wani ko me ne ma me wuta kafin gane da an mu shagun wa kan dai ja yawa so muri gude su tana ni mun hakuri me ne mun ba ma tana ni mun hakuri ko ya ce ka in yan ayi samai na ba wace din ginyen dan tutu ya ne ganda wa yuzun kuma gi wa somtida ya na ni murgu dumgun fa ayyan da atu gama shi wasamtida amma ya shi ci tutun da dami da mitun na ba dun mitun gune dan andara hun mu ya dingyawa ni gwasantiyar anda ya alab kun gune da cha mu ruwan mun da gagon ba ci da nan tanda duniya nun alman gangadin gyo dan kuma ba cha man to resolve ne kewan ai gishi ba cha andaran ya gama shi ba wa poltrayan so mu ri gudes mafi hankali me ani ma mun bwa ne mai sun aitu nan gane dan andara mafi taso matul karan gane dan acha ba mu da mafi shi mun mai vurshivi mai sirchivi aha ace to kyalin ka san kyalin wani lokaci gon come to kaman akwai zangon wanne bon wan kwa irin na yes dan as a lidia kan budurwai ehe sai kuma irin mun na shi shawul tutuka ai ka kum ka sadi ba andara mu bar angirwan and kuma ba na shi sa kupta angirwan ba vitin angirwan all do ai ka kini mo san su ba cha ta wa angirwan nan ko kuma ka su irifi su gagin chanwalle a kyan iyaye monda to kyan gwa ai iriga ga shi gagin nan kya chanwalle iyaye ni landara ka fu iyaye to gane da mafu iyaye duni
Yeah, me will too. Andara, the Yosemite to V1. That is equal. Me will too. Nagan, nagget. Andara, the girl, me was the foot to go net and were yelling, to go net and were far. A dear one, then Chara Quaskan. You ching. Kuma, Muru goodies, how cats undertake a footy chick champy. So, Dami, cool new to Kaka Magadi. Banda Momentar and Gunwandang. Margum Wangan de Mumwarani. Alibi, me a Mali, so say any bar under him. Ya me will to Tas Wamdam by Atul Karam, Antara, are you full Magadis? To you some way to Natascum at that Achaba Chatungan and under a tongue. Amma kyani murugubwa bane ko nagos ko wata ka kan magadi ka kushi ba andara mu yi vurganga shi gonan kya fata ka kurni din ai har ma ka tidi ran tu mausan shi waya ta ganin wannan na ko kyan al mausan shi ti ta tangan gwa ka dan kan bi ta sha durga mashigan dia gi ba andara ne a ce mun bwa ran tu ge dan cha bital gi ko cha kon irvi gi ta gai andara iya fi cikfa ni ya nyoli ko ya da kakkun gan ataska mumunci ba ko ge wa kab mumunci wuri nan bon inda wa kab nan ya yi mu lokaci kakko kakkune su amanan a rige ci ganga taswo shi to karshen gishi wa na wuri duniya i do you ice to mun yi lugum kya mun gura nan ya kwan gan yi mashin a hutun an juan ya son amdi labu me de ya ngas kusni ya shen Nigeria tumunati chagara putaran gamtaran buni mufila Nigeria mun tade bashanan mulluran ga kan gamoshi mullur jimnen tije kan washi nigi som da chonvon tunachi to sandami to sondi bari ma chicken ai to kyani iyaye a iri challenge bi wanda kya to butarsa adan to me to challenge monda to butarsa kai sai na ga koya nan amani ma ya da lowa ne avoni da multo na ga chaye da kwaskani a lokaci zubte timbulan zuwa gami lokaci na ga chawum dan kutun akumi gagon wasan in baya nan mun furtucin hu chawuyen dan kutun ta gagabe ta mun bwarin wasan gagon kuma dan miya wulgun fi me wulta mun bwarin gagon chawul mur gude to kaka magadi moman ci moksan shiwa cha taga gwawur bangan to inya ya to murun kwane na irigi kayal wadim dai duniya wa kab da har ta extra ge dan kashe ko to man ga manta na vadin ko to man ga manta gongani ko to nai dai ba ni zargun bune dan so challenge ge gi me to rashi wumgan kan ga muri nungani dan cha vumun bwa nan butkanin monda arga gonta anga bitu gongani ni durwutu ba mu res cha wumya muri gude cha anda kwaskani cha wum dan gutun ta kum zarsi ni ni wanda ta ko shiraide ta ya tafi koni ta gama wasan alhali kuma ba yi cin hu so gi cha vumi ara monda dan iyaye monda changwar na durgo iri hali gi dan muri cha fi mofi ka tuma gon mun bwa gon was ko ni dan andara ta amma me mu kan yi tuta kai mun ba ga nan ta sum ta fim gona mun da andara me amma bari mu fim gona dan wofol shagara amma sai wasu kudi chaya lan kutun da ma right din ta ne ko right din shi ne so cha wanda rafi wanga shi ga gondan mama ya mun bunni kuci da rai baba ya mun bunni kuci da rai so me a to challenge iri gage mun da to kaman jan da dan call to gagon wasan ce ya to man to ko kuma an bi ngawa ko kuma amantu iri ciwo zamani gwan an tantan to idan gishi gagin ya kasance a gibka tun in abudur wadan ci dawa da nes kyani iyaye kya ya kishoriti iri dan gishi gagin nes so to kai sai me ne mun bwaran me mari mari rama yi mari mari amma ngune dan andara ko a gibku tumga lakun chon ya ce to ka gani a jiwa ka chatta
kyawun da san she shi kyambi ya son da ko ya shiga da kyambi ya son tun manda a wulfi wannan ka fahimta lansuwa ne ti yashi ba andara ya gonwon in ya fi cigi to won binyes ko tusu ko kunes cha su ta tangumshi man in ya kuma kuni dama amane tun sugun zamba to tsinga ne ba watan fikarin ni wa ganda wubun dan ko da yake ni rawun gun ganda chacha ya gonwon chafe ce gishes awumra sai ke dunwa chon ya som gada kai sun yanda ya dan ka fitiya ne to ni irchim ingi wanda ka cim yashi bitirses kuma ta mun buwan wasan yes ni irchim ingi wanda ka cim shi ko kuma ir sitkin video wanda ka sisho to budur su vi wanda masu ciyan ci to age ko zabura 127 aya 3 shawul vi to chonta mi muri to to somme da na tsanga ne ni sugun was ni watal was inda atami har da mutbud ni raiken shawul ta dashi dan ci tun muri particularly murmunci dashi ya tuni yake ba gon wacce tan ni dorotu yir muri sai akwatanta muri ta baka da kifiya to peace akwatanta ta yashi proverb 3 I will be to na gane dangiya mun bagun wacha ku kai kada nyanga san har da miciken gai awultin na tagayar dan waniyar cha tagayarwa dan waniyar so miya ci muriwan ko butar su wamtu ta sake mun bagun wasan ko mai daya gan wasan ko mai yiryali wasan ta yi sanaitu muni ko mun bwa ni ya shiga da tubwa shi ga gwani riyalla ya yi alimon da har ma ba cha su to ta gin na nagan ko gin na dagan hu to yira yali an daran aken ga chon ko yanci ni wuri ni mun bwa gan wa in ya ta ni ya shi hu bi chon ma wuce da baki dan so muri won ko muri gudi ta sai mai tigi ta gamburta chon a ge kurawa sa chon wasam shida ka da wani butur sai dan cayeli kab mafi ai mulla ci dane wanda ya won muna ni ga mama ko mun bwa ne so miya wulti ya shi ma tutayi vwa ma inda ta nyolli din ya won ta tuli ni budur su ta yi sanai ta tambi tim na ran ni mun bwa ran da so ko ni dan tafi ta gumcon da kene cion ta son mi da na yar manda so mun yi album mamun banci program mun kiyawon gunda bunci program ni S Jamadaki nan Isha Danladi Galadima aka Chaar sai wa da mukan kimande miya walkitu sai zamar san gwanda mun gallin ne